wannan abu ne da ya kamata mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba abin da ya kamata mu ke yada shi bane yan uwa a cikin al'umma. Mu burin mu yanzu a ce musulmai, mu burin mu ba mu da burin da ya wuce mu ga dan uwan mu ya aikata aikin alfasha sai mu fito muna yada a duniya. Yau idan da a ce da dan sutura a jikinta kake sharing din bidiyon nan ko ganin su kai a kwance, yanzu idan ce maka aka yi zinar ta yi, dan Allah dan uwa me ribar ka a ce dan uwanka musulmi ya aikata irin wannan abin har kake yin sharing wanda ba musulmai ba suke gani? Mu ba abun kunya bane a cikin addinin mu wannan? Idan ita ta dauki abin ba abun kunya bane, kai da kake sharing ka dauki abin a cikin zuciyarka abun kunya ne akan ka tona ma addinin ka asiri. Me yasa arna ba sa irin wayannan abubuwan, sai mu musulmai da aka ba mu addini tsarkakakke? Ya kamata mu gyara. Kar ya zama kai kullum burinka kana dawwarawa ne ka nemo laifin dan uwanka wanda yake a boye. Babu kyau, haramun ne. Ni abin